na baro America zana zo Nigeria, na taho Nigeria yau gane a Kano. Ai garin Kano birni ne arda naku ne ya shaida. Ai garin Kano birni ne arda naku ne ya shaida, arda naku ne kai ya shaida. Sai ku zo mu je, sai ku zo mu je, sai ku je mu je, sai ku zo mu je, kai sai ku zo mu je birnin Kano fa. Kai Iluwa fitsari kake yi a nan? Yo to yan na ganin na isa in yi ne. To in dai ka isa kai fitsari a nan ka tsaya in zo ni ma in fito in yi fitsarin a gani na waye zai fiya kuma waye zai riga dai na yi. Ai ba fi na iya fitsarin akai ba. Sa tsu sa tsu sa tsu sa tsu sa tsu. Ne ba ya gadawa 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 ya gadawa. No. Kai arda wani ne haka don ka baka jiki ne ka tashi mana. Kai na layi an gama gasar? Au, ashe na gaske ne.